Bayanai sun ce 'yan bindigar fiye da 100 bisa babura sun shiga gidan mai martaba sarkin Kajuru Alhaji Alhassan Adamu wayewar garin jiya Lahadi, kuma ko da zuwansu sai suka rika harbi a iska sannan suka shiga gidan bayan sun fasa kofar gidan, inda suka tafi da sarkin tare da jikokinsa 3 da 'ya'yansa 2 da wani dogari sai kuma wasu makwabta. Alhaji Musa Alhassan shine babban dan sarkin kuma madakin Kajuru. Ta waya ya bayyana min halin da suke ciki. Gida dai yanzu da gaskiya babu daɗi, ana zaune cikin tashin hankali gaskiya. Babu wani walwala, ba wani abin nan. Ana zaune ne dai kawai haka nan kawai. Mata koke-koke ba wani karfi, ba wani abin da za a iya yi kuma har yanzu. Me al'ummar wannan masarauta suke cewa? Al'ummar masarauta duk kusan muna tare da sunan ai, dukkan mun tattara nan ana ta jajinta ma juna, ana tare ana alhinin abin da ya faru. Kowa ya ji wannan abu tun da zai kamar yadda shi ne martaba, kowa ya sani mutum ne wanda yake ɗaukar kowa na shi ne, duk wanda ya zo ne yake a wurin. Takamaimai mutum nawa aka tafi da su tare da shi mai martaba din? To a yayin da dai muka lissafa har da wani karamin yaro na goye su 14. sai dai da yake ba dukkan su ne yaran sarkin ba, akwai dai makwabta haka wanda aka biya aka dan da tafi su ma. Ƴaƴan mai martaba biyu ne a ciki sai jikokin shi. Rahotanni sun bayyana cewa mai martaba Alhaji Alhassan Adamu ya gudanar da taro Juma'ar da ta gabata kan yadda za a shawo kan matsalolin tsaron da suke addabar yankinsa. Alhaji Dahir Abubakar Galadiman Kajuru ya ce suna kyautata zaton mai martaba da sauran waɗanda aka sacen suna cikin ƙoshin lafiya daga maganganun da suka yi da 'yan bindigar ta waya. Bugu da ƙari Galadiman Kajuru ya ce ba don matasa sun kai zuciya nesa ba da an yi kare jini biri jini da maharan. An fara tattaunawa majalis tunda ai sun tafi da su da wayoyinsu, saboda haka sun karɓe lamban waya na mai martaba da shi ne suka bugo, da shi ne kuma suka ce a ringa magana da su. Amma kamar me ake tattaunawa? Ka san halin su, shi ka taba gani a ce don ko ya fada a ƙasa ya tashi ba tare da wani tsakuwa ya makale mishi ba. Tunda abubuwan nan gashi ga yadda yake, sun yi ne da wani niyya, to niyyar su Allah ya mu ya kare, da ba haka ba yadda yaran mu suke da zafin kai da ina jin an fito a gaba da gaba, to wallahi za a kashe mutane da yawa, to Allah cikin yawan sai ya hana su. Amma kawo yanzu ko su hukumomi sun tuntube ku haka don jin wani ƙarin bayani ko ana wani yunkuri a hukumance na kubutar da shi mai martaba? To mu dai har yau bamu ga kowa ba tukuna, mu dai tun da garin Allah ya waye muna fada bamu ga kowa ya zo ba, duk wanda zai zo ai zai zo mana jaje ne, to bamu ga kowa ba gaskiyar magana. Na yi ƙoƙarin tuntuɓar kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Kaduna Samuel Arwan don jin halin da ake ciki game da wannan al'amari, sai dai haƙata bata cimma ruwa ba. A gefe guda kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara SP Muhammad Shehu ya ce sun baza jami'ansu don kubutar da shugaban kwalejin aikin gona da nazarin kimiyyar dabbobi Alhaji Habibu Mai Nasara tare da wasu mutum 2 da su ma 'yan bindigar da suka sace a jiya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.